Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. A yau zan yi bayani dangane da matsayin mafarki ga annabawa da sauran gama gari irina. Don haka sai ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo don jin yadda matsaya na mafarki yake a gun annabawa da mu kanmu, da kuma yadda mafarkin ke kasancewa. Sunana Aminu Ismail, nake muku fatan saurare lafiya, kuma kar a manta a danna mana like, subscribe da follow a Facebook don samun ilmomi akan mafarkai. A duniya mafarki abu ne da yake shafan kowa da kowa, amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke cewa ba sa mafarki. Kowane mutum yana iya yin mafarki mai daɗi ko mara daɗi, amma idan muka duba rayuwar annabawa, mafarki ba kawai tunanin zuci ba ne kamar yadda yake faruwa da mu. Mafarki a wajen annabawa yana da matsayi mai girma, domin shi wani ɓangare ne na wahayi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, haka sahabbansa sun yi mafarki. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tambayi sahabbansa wani hadisi ko sun yi mafarki da faɗa musu ma'anarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarkin annabawa wahayi ne. Wannan yana nuna cewa duk abin da annabawa suka gani a mafarki gaskiya ne daga Allah ne, babu ruɗu ko wasa a ciki. Haka kuma ya ce kyawawan mafarki sashen annabci ne guda 46. Wannan hadisi ya nuna mana cewa mafarki yana da alaƙa da annabci, kuma yana daga cikin alamar gaskiyar wahayi. Idan muka duba daga cikin kisan annabi Ibrahim a.s. Annabi Ibrahim a.s. ya ga a mafarki yana yanka ɗansa Ismail. Wannan ba mafarki na yau da kullum ba ne, wahayi ne daga Allah. Allah ya tabbatar da shi a Alƙur'ani mai girma. Ya kai ɗana, lalle na ga a mafarki ina yanka ka. Me kake gani? Suratul Saffat aya na 102. Wannan labari ya nuna mana cewa mafarkin annabawa gaskiya ne kuma wahayi ne, ma'ana suna aiwatar da abin da suka gani a mafarkinsu. Sai kuma mu duba mafarkin annabin Allah, annabi Yusuf alaihi salam. Labarin annabi Yusuf ya nuna mana muhimmancin mafarki. Ciyarsa ya ga rana, wata, taurari 12 ko 11 suna yi masa sujjada. Wannan mafarki ya tabbata daga baya, lokacin da danginsa suka zo wurinsa suna neman taimako. Haka kuma annabi Yusuf ya fassara mafarkin sarki game da shanu masu kiba da masu rama ko masu rauni, wanda ya zama hanyar kubutar da al'umma daga yunwa mai tsanani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a farko wahayi ya kasance yana ganin mafarki da gaskiya, kuma duk abin da ya gani a mafarki yana bayyana kamar haske a fili. Wannan alama ce ta cewa mafarki wani ɓangare ne na hanyoyin da Allah yake sadar da saƙo na annabci da manzanci ga zaɓaɓɓunsa. Ina kuma waɗanda suke ganin mafarki ba gaskiya ba? Mafarki gaskiya ne, sai dai wani ɓangarensa baya faruwa kamar yadda aka gani, ko kuma yakan ɗauki lokaci kan ya faru. Ibn Sirin, babban malamin fassarar mafarki, ya tabbatar da cewa mafarkin annabawa gaskiya ne, wahayi ne daga Allah, baya bukatan fassara. Amma idan ya kasance mafarkin mutane na yau da kullum, zai iya kasu gida uku. Mafarki daga Allah shine kyakkyawan mafarki,
shi ake kira da bushara, ma'ana faruwan alkhairi ko a duniya ko a lahira. Mafarki daga shaiɗan: munanan mafarkai ko wadda yake nuni da cutarwa daga shaiɗanun mutane da jinnu. Mafarkin zuciya: tunani da abubuwan da mutum yake rayuwa da su, shi ne wadda mutum zai kwanta da tunanin tsoro wani abu ko son wani abu a cikin zuciyarsa yayin mafarkin, to zai iya kasancewa abin da ke cikin zuciyarsa ne. Amma mafarki daga Allah shi ne tabbataccen mafarki wanda ba makawa zai faru, amma ba lallai ne mafarki da shaiɗanu ke haddasawa ya faru ba, ko kuma wadda zuciya ke haddasawa. Daga nan za mu fahimci cewa mafarki a wajen annabawa ya wuce tunani ko al'amuran zuciya. Mafarki a gare su wahayi ne daga Allah, jagora ne na nuni, kuma gaskiya ne mara ruɗi. Amma a wajen talakawa kamar mu, mafarki zai iya zama bishara daga Allah, ya iya zama wasa daga shaiɗan, ko kuma kawai tunanin zuciya. Saboda haka musulmi ya kamata ya daraja mafarkinsa, ya nemi fassara daga malaman da suka ƙware, kuma ya nemi tsari daga addu'a da munanan mafarkai. Don haka sai ku kasance tare da mu, gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.